Kamar yadda ka ji dai, sunan garin mu Gamji. Mahaifina kuma sunansa Sani driver. Ba zan iya tunkarar mahaifina na faɗa masa cewa ba na son karatu ba. Amma tun da na taso, mahaifiyata ta fahimci cewa ko kaɗan ba karatu bane a gabana. To menene a gabanki? To, ni dai fim ne a gabana. Ina son shiga harkar fim. Ina son nima a ganna a kwalba, ina shirin wasan Hausa. Domin kuwa hatta a makaranta ba na gane komai idan ba fim ba. Dukka karatun da kaga na gane, to lalle ranan na kalli wani fim mai nishaɗi da ya gamsar da ni. Wanda hakan sai da ya samar da matsala gagaruma a kaina. Ba is the doing work that shows an action, ma'ana aikatau kenan. Example 1. The flowers are bright, the day is sunny. Ashe baki da hankali? Ana koyar da karatu wato kin zauna kina kallace-kallacen banza a waya. Tashi tsaye! Ranar na sha duka, na sha zagi, daga ƙarshe aka ƙwace min wayata. Duk wahalhalun da na sha akan haka sai suka ƙara dasa min soyayyar fim a raina. Da zafi ko? Halima. Na'am baba. Zo nan. Gani baba. Ina fata kina karatu kuma kina mai da hankali akan makaranta ko? Sosai mako baba. To masha Allah. Ina so ki tashi ki je ki shirya. Domin za mu je wata anguwa. Kuma ina so ki tattara hankalinki domin fitar da za mu yi shine zai nuna miki dalilin dagewa na da na yi dole sai kin yi karatu. Shikenan baba. Ba da sa'a. Muna jinki. Me yasa kake ganin haka abu ne da ya dace? Saboda ni dai Allah bai bani ɗa namiji ba, ‘ya'ya mata ya bani, kuma na tabbata Allah ba ya bani su bane saboda ko ni baya ya sona. Wannan dalilin ne ma yasa na jajirce akan dole sai sun samu karatu, musamman ma ita Halima wadda a yanzu take mataki na ƙarshe a karatunta na sakandare. To shi ne nake fata idan Allah ya sa ta gama a sama mata wani aiki ko da ƙarami ne ta fara yi. Gaskiya ne. Amma ka san dai ba za ta iya tuki ba ko? Ya dai? Umma, wai dan Allah dan Annabi me yasa baba yake so ya dinga yin rayuwa ba irin yadda mutane suke kallon sa ba a cikin garin nan? Kina so ya rayuwa da mutane ke kallon sa ne ko yanda ya dace? A'a, ba haka nake nufi ba Umma. Ai rayuwar da yake yi, kallon da jama'a suke mai shine yake tabbatar da cewa ya san me yake yi Umma. Okay, yanzu dai in na fassara maganan ki, shi bai san me yake yi kenan ko? Ba ina nufin bai san me yake yi bane. Umma ya za a yi baba ya ɗauke ni ya kai ni kamfani, ya ce wai ni ce zan gaje shi. Ina mace, Umma zan yi tuƙi ne don Allah don Annabi? Kadda ki zage tuƙi, domin shi ya ci da ki ya shayar da ki. Ban zagi tuƙi ba Umma, ba maganar tuƙi ba ce ba fa. Ni fa ilimin da nake yi, ba wai ina yin sa ne saboda ni aiki irin wanda baba yake so na yi ba. To yanzu dai me yake faruwa? Umma kin san fa irin abin da nake so. Menene kike so wanda ban sani ba? A ranar, ransa ya yi matuƙar ɓaci da ya ji abin da nake so. A ranar, ban iya rayuwa cikin kwanciyar hankali a gidan nan ba, sai da ya min dukan tsiya. An faɗa miki cewa na yi asarar kuɗi na ne domin ki ce ki shiga fim ɗin Hausa. Harkar da babu komai a ciki sai lalacewa.
da fasikanci da iskanci. Haba dan Allah. Kimci. Kai. Aya yanzu ne na fara ganewa na yadda cewa da haihuwar 'ya'ya mata wallahi gara maza. Gaskiya ka daina faɗa. Ki min shiru sai na faɗa. Me yasa baki hana ta ba lokacin da kika tabbatar da cewa wannan shine kudurinta? Me yasa baki katsa duk wani irin hanya da kika tabbatar cewa zai dora ta irin wannan burin ba? Me yasa? A haka na fahimci ba zan iya cimma burina ba idan ban hada da wasu hanyoyi ba. Ni kuma gashi na saba da ra'ayina. Na yi wa zuciyata alƙawarin cimma burinta. Wuri na gaba da na kai maganar shine wurin yayata. Kuma yanzu ke dan baki da hankali sai ki nemi zaki bijire kenan. Yanzu kina ganin in kin yi haka kin yi wa baba adalci? Na gane. Wato ke ma da ke yar uwata kwaya ɗaya a duniyan nan. Abin da zaki ce min kenan? Yanzu ni a rayuwata bani da inda zan kai kuka na a share min hawaye na? Ba haka bane Halima. Ki duba ki gani shi ma fa baban fa bai da wasu ƴaƴa idan ba mu ba. Sannan ni na riga na yi aure. Dan Allah na roƙe ki daure ki cikawo baba wannan burin nasa. Ko dan duniya za ta daina masa kallon ƴaƴa mata ba za su iya cika masa burinsa ba. To ai mutane suna da gaskiya. Yanzu dan Allah anti tun da kike a duniya kin taba ganin inda ƴa mace ta yi tuki? Wallahi tun da nake ban taba ganin inda mace ta zama direba ba. Kin ga anti, idan har kika ga ban cimma burina na zama jaruma ba, to wallahi bani da numfashi a duniya. Halima. Halimatu dai Halimatu sadiya Halimatu kinyimin Halimatu sadiya Halima oh Halima Tun daga wannan ranar na ci gaba da tambayar ina ne Kano, ina tattara bayanai. Wata rana na tsallake na barwa mahaifina sakon cewa ba zan taɓa dawowa gida ba har sai na cimma burina, kuma idan na cimma burina zan zo na yi masa abin da yake so. Da na saka labarin ki yake da ban so mu taimakon ki ba. Me yasa? Ke da yake da iyayen ma kenan. Ni da ba da su da ashe na wasu na raye da ba zan taɓa bijiro ra'ayinsu ba. Shi yasa na ki sanar da kai labari na Fat, saboda na tabbatar idan har ka san labari na to ba za ka taɓa taimako na ba. To, yanzu da kin faɗa mummunan hannu fa. Ba zan faɗa ba. Dalili? Saboda na yi addu'a. Na miƙa wa Allah kukana. Na ce idan har haka shine ya fi alkhairi a gare ni, to Allah ya tabbatar min. Kuma na san zaɓin Allah shine abu mafi alkhairi a gare ni. Allah sarki, ni kaina ba dan na rasa madogara ba da ba zan tsinci kaina a gidan wasa ba. Amma yau sanadiyar ku naji ya fita a raina. Naji bana sha'awar yin rayuwa a gidan kuma. Kinga, yanzu dai komai ya riga ya faru. Mu fita mu shiga. Halimatu sadiya Halima. A'a, la Halima. Khadija? Dama ke ce? Ni ce Khadija. Dama ke ce wanda ake ta maganan ki? Wallahi ni ce. Ya gida. Sarki Halima, na ganki a wani fim, kin yi kokari wallahi, kin burge ni. Allah. Na gode Allah sai. Sannu. Ku zo mu je. Kar wani shege ya sake shiga min gida. Kuma ci ku bani waje. Kuma ci ku bani waje. Wato baba, kai kar ka ƙara kirana da baba. Ni ba babanka bane. Idan kuma so kake ka bata min rai, kai ma ya shafe ka, to ka saka kirana baba. Ku bani waje. Baba da yarka muke tafi. Ba ni da ya. Ya guda ɗaya ne, kuma tana gidan miji. Baba. Baba yarka ce ni fa baba. Wallahi zan ce miki Allah ya isa idan kika ƙara kirana da sunan baba. Ke da duniya ta miki atishawar tsaki, kika tashi daga sunan
Sadiya Sani kika koma Sadiya Gamji, ai baki da uba. Baki da uba. Idan kwaɗayin mutuwa kike, ajali ne yake kiranki, don Allah ki shiga gidan nan. Shege ka fasa. Ni na shirye zuwa gidan kaso. Ku tafi ku tafi waje. Tafi waje. Wai ke ce haka Halima? Ni ce anti. Baba ne ya koyi. Ko da ba nan sai da muka samu matsala da shi daga ni har Umma. Matsala kuma? Sosai ma kuwa, don Umma har sai da ta kwanta jinya saboda ɓacin rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifinki ne Halima tun farko, don sai da na gaya miki ki yi haƙuri da wannan ƙudurin naki amma kika ki yadda. Yanzu gashi nan kin je kin cimma burinki amma abubuwa da yawa sun lalace. Anti, yanzu Umma nake so na gani. Bani da ikon da zan ga mahaifiyata kenan. Kin san baba ba zai taɓa bari ta ganki ba. Ba zai taɓa yadda ta fito ba. Ni dai kawai shawarar da zan ba ku yi haƙuri ku koma. Shikenan anti, zan je gida yanzu. Ko da a ce baba zai ɗaure na, zan je gida sai na ga mahaifiyata. Halima, kada ki yi abin da zaki jawo mai matsala a rayuwar shi gaba ɗaya. Domin yanda ya fusata, na tabbata zai abin da ya ce. Haka ne. Yanzu dai anti Fulera ke kamata ki mashi magana. Watakila ya saurara. Ai ta fi kowa sanin halin baba. Ta san idan ya ce zai yi abu babu wanda ya isa ya hana shi. Ni dai kawai shawarar da zan ba ku kawai ku yi haƙuri ku yadda ku koma. Ni ina ganin darakta ya fi kowa laifi. Domin ya fi kowa sanin cewa wannan tsarin namu akwai doka akwai oda. Muna da tsari mai kyau. Ya san da cewa ba mu yadda a sa kowace yarinya a fim ba sai an mata rijista sai da sanin mahaifinta. Ka san muna da ka'idan nan. Ka je ka ɗauki yarinya ka sa ta a fim ba da sanin iyayenta ba? Muna da fam. Sai mai unguwa ya sa hannu wani shakikin ka ya sa sai ma an samu kamfanin da ya tabbatar mana da cewa ya san ka ya san daga inda ka fito amma a ce yau su kutun a ɗauki ɗan mutum yar mutum a sa fim. Ai ba daɗi. Wannan haka yake. Domin shi ne matsalolin da muke samu. Sai ga matan aure ma suna gudowa amma ƙarshe mu ake ɗora laifin. To magana ta gaskiya shine za ka karɓi hukunci na musamman bayan mun gama shawo kan wannan matsalar. Ko ba haka ba? Wannan gaskiya ne. Na amince. Ba laifin darakta ba ne. Domin na tabbatar mai cewa iyayenta sun amince da ni kuma sun san ni. Kunga, don Allah duk a bar wannan magana. Darakta, ko ma me zai faru ya riga ya gama faruwa. Illa dai kawai sai dai a kiyaye gaba kuma a ci gaba da kiyayewa kan dokokin da suke a cikin wannan masana'anta. Domin magana ta gaskiya ba za mu bari ba. Ina ganin kawai sai dai mutanen hanyoyin da za mu warware wannan matsalar. Na san hanyar da za a shawo kan wannan matsalar. Wace hanya ce kenan, darakta? Ki kwanta da hankalinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gamji yara ƙanana guda 9 sun rasa ransu sakamakon gobarar ta balle a babban makarantar firamare da ke layin Minage Road. Sakamakon gobarar ya tada hankulan jama'a da dama wanda da ƙarshe yanzu aka iyaye mata suna ta hankoron yadda za su faɗa wutar. Asibitin garin kuma ya cika dam da majinyata wanda ko kuɗin magunguna ba su da shi. Ai wato wannan ibtila'i da ya faru a garin nan sai dai mu ɗauki wannan musiba a matsayin wata ƙaddara. Asibiti ya cika dam da marasa lafiya babu magani. Kuma yanzu taimako daga wajen gwamnati gaskiya abu ne mai wahala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin kai. Subhanallah. Wa alaikum assalam. Lafiya lau. Lafiya kalau. Alhaji na wuni. Lafiya lau. Ina gajiya. Lafiya kalau. Daman zuwa muka yi maka godiya. Allah ya saka da alheri
Allah ya raba ka da duniya lafiya, Allah ya saka maka da gidan aljanna da kai da iyalanka gaba daya. Dan wannan abun sai da mu taya ka adda Allah ya biya ka dan mu da abin da zamu biya ka da shi. Dan saboda dalilin haka ma gashi an mu sun samu lafiya mazajen mu muna cikin farin ciki da murna. Shi yasa muka ce bari mu zo mu godiya. Alhaji mijina da jama'a duk suna waje za su yi ma godiya. Wai godiyar me wai? Ni ban gane ba duk kun daure min kai godiya ta me? To kamata yayi dai ka tashi ka leka ka je ka duba ka gani. In ka duba daga nan sai ka san koma dai menene za ka sani. Barka da. Ka so ka yi ba daidai ba, ka so ka cuci kanka. Lafiya kuwa? Direba, ka so ka yi wauta, ka so ka cuci kanka, ka so ka cuta al'ummar musulmi, ka so ka cuci 'yar da ka haifa a cikin cikinka. Astagfirullah. Da na yi me na yi haka? ‘Yarka ta yi sata? A'a ba ta yi ba. ‘Yarka ta yi karuwanci? Ba ta yi ba. ‘Yarka ta yi shirka? Ba ta yi ba. Amma ta ƙi bin umarni na wanda a addinance kuskure ne. Gaskiya ne. Amma ana son kowane al'amari a ɗora shi akan daidai. Kai irin ra'ayinka. Ra'ayi ne dole sai ta yi irin sana'a irin taka. Da ta tafi ta yi karuwanci, me kuma za ka ce wa Allah? A matsayinta na mace, ta yi direba sai ka ce namiji. ‘Yarka ta yi kuskure, kuma ta tuba. Kuma kai ba za ka rasa zunubai a wajen Ubangiji tayi wanda kake buƙatar Allah Ubangiji kai ma iya fi maka ba. Me isa da ta zo karɓar tuba a wajenka baka bata ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa at-ta'ibu la zamba lahu, at-ta'ibu kama la zamba lahu. Wanda ya tuba kamar ma ba shi da zunubi ne. To tsaya ka ji. Wayannan bayin Allah sun tabbatar da cewa ‘yarka ta yi kyakkyawar rayuwa cikin ɗabi'a da nagarta, sannan kuma bata tashi dawowa haka kawai ba sai da ta dawo tare da miji. Samarika Allah kawarin soyayya ba maganar. Wannan aiki da ‘yarka je ta yi alheri ne, babban alherin da ta fara zuwa mana da shi. Wannan gobarar da aka yi yara sama da 60 suka kone, wasu suka jikkata. Ba dan ta je ta yi wannan sana'ar ta sadaukar da kanta ta samu haƙƙinta na halali ta zo ta cece mu ba, a ina za mu samu wanda zai cece mu? Kaga kenan da kai ka cutar da addinin musulunci don ba mu samu tallafi daga gare ta ba. Kuma ta ɗau alkawarin za ta gyara wannan makarantar duk lalacewa da ta yi da dukkanin wata matsala ta shafi wannan makarantar, saboda makaranta ce wacce ta gama ta. To bayan haka mu a matsayinmu na ƙungiyar masu shirya fina-finai akwai gudunmawa da za mu bayar don kasancewar yadda muka zo muka samu garin da al'ummar da suke rayuwa a cikin garin. Wannan alkawari ne kuma tabbatacce ne. To, na yafe mata. Na nema ita ma ta yafe mu, saboda a dalilin zuwanku na fahimci cewa ni ma matsa mata da na yi shi yaso ya sanya ta cikin halaka.
ce sa'adiya san ba zan canza miki ba, ke ce ni wa albishiri baya ba zan juya miki ba, ga ta a kusa da ni kallon wata ne ba zan so ni haka ba, ke da na so kika damu da ni sirrin ciki ban boye miki ba. Halima ke ce bugun farko na zuciya wanda ya ce ke na sako na sha wuya amma